Babu Rasulallah kuma wane ne zaɓin ku? Shababul Muhammadu rashin wane ne zaɓin ku? Malam Musa ruwan daji wane ne zaɓin ku? Malam Badaru da Allah shawai waye zaɓin ku? Zuri shau mai haza shawai wane ne zaɓin ku? Sabid na Rasulallah wai shin wane ne zaɓin ku? Hadinin manzon Allah shawai wane ne zaɓin ku? Banki na yabo na Allah gama waye zaɓin ku? Sayyidi isa giro da kuma yawane ne zaɓin ku? Tunda annabi zaɓin mu mu haɗe kai babu mutum gaba. Tunda annabi zaɓin mu mu haɗe kai babu mutum gaba. Tunda annabi zaɓin mu mu haɗe kai babu mutum gaba. Kira mai yojo ne a cikin sha'ani na Rasulallah. Kira mai yojo ne a cikin sha'ani na Rasulallah. Mai zikiri bayan Allah dan kaunar annabi sallallah. Mai zikiri bayan Allah dan kaunar annabi sallallah. الله لا إله إلا الله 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 متسابا يكون أمشي با الله لا إله إلا الله متسابا يكون أمشي با الله لا إله إلا الله حبيبا يكون أمشي با الله لا إله إلا الله متسابا يكون أمشي با الله لا إله إلا الله متسابا يكون sha'ani na ma'aiki Allahu la ilaha illallah a cikin sha'ani na ma'aiki Allahu la ilaha illallah san ba zai zam illa ba Allahu la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allahu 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 la ilaha illallah la ilaha illallah Rasulallah muka yi menene aibin mu sha'ani na Rasulallah muka yi menene aibin mu wai mene aibin mu ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah
Rasulallah, ya Rasulallah, ya Habiballah, kai zabina. Shugara Muhammad a cikin inuwar Allah ba warewa, kama annabi sallallahu. Umarnin manzo ne a haɗe ke kada so juna. Hikimar haka ta Allah shi ne an taimaki dini na. Dinin Islam kenan a dansa nake yin baitina. Sahabbai sun rike zancen manzo sai suka so juna. Shugara Rasulallah ya dace sun haɗa kan juna. Duk sun haɗa kai kullum burinsu su wake habibina. Amma tsakanin su karanci sai tsokar kauna. Habibullahi da kanshi yana musu fatan aljanna. Daga ni har kai da ke manufar mu shafi'ina. Habibullah da Rasulullahi da nuna. Dukkanin lamari in da kai sai kai da zanzar kauna. Kai da Allah kai da manzo domin zanzar kauna. Ba da wani buri na duniya ko da ba al'umma ba. In kai haka to ka zama cikakken mai so Rasulullah. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Habiballah, kai ne zabina. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Shamsullah, ya Sirajallah, ya Shamsullah.